mata ba auren sai in akwai wani ɗan abu a hannunsu ko ba haka ba ko kai yanzu malam saurayi yanzu idan aka yi aure muka raka ta da tabarma kawai ba abinci ko fake dai na maka ba mu kai malam haushin da zai kashe ka cikin daren Allah kawai sai malam duk kun lalace kun dauki wasu al'adun da ba su bane kun shigar da su sai an gozo yana ta kumban baki dan Allah ne an gozo je sai speaker ka sai speaker yau wahayi na Allah ne kada ka je sai ta rinka kumban baki haka nan wai ba aka to ko da speaker fake da la haula wala quwwata to da haka yau iyayen suna tsoron wannan abun ba abun ya zamanto abin da ya fi dace da shari'a namijin shi ya kamata yi komai da komai ba ɗiya mace ba ba ɗiya mace wannan shine daidai ma amma yanzu iya ana wahalar da su ma wani za ka gani malam karansa guda ɗaya da ɗan gidansa ran da zai aurar da sai ya sayar da karen sai ya muta kayan gida bayan wata biyu sai aka a jibge masa ba karen ba auren a hankalce mun kadi wa abun da namiji shi ya kamata a labta mishi wahala in ya so ma in ya sake ta bar maka kayan a gida na ba gurin aje tarkace ma haka shi yafi malam wannan shi yafi dace da shari'a amma yanzu yanda ake dan wa musulmai ai abun malam an wuce gona da iri an bar na Allah an fadi cikin wani kwari na wahala aure a da malam a zamanin sahabbai aure kurin da ka haɗu da ma'aifin a masallaci kace na ga yarka wani ta burge ni ina so sai ce na baka ce na karba magana ya kai in yaje sai ya turo ta kurum an daura aure amma ku yanzu na ku ne yanzu malam